malbanta in kana da wani abu da zaka kai na bar aikin ni kamara na malbanta ni kamara dai dan nawa to kara wallahi kan ni fannan na fazo nan wuya dauta ka kara mata sunana ka kara mata sunana yanzu dai dauta wa Allah kana dauda mai dai ni kamara dai na mara